Masu zagi na su ci gaba da yi, ni dai burina na sauya halittata ya cika, cewar Idris Babrisky, shahararren ɗan Daudin nan wanda ya maida siffofinsa na mace daga launin namiji, wato Idris, wanda ya canza zuwa Babrisky, kuma a kira shi da Mama of Lagos, ya rubuta cikin harshen Turanci akan shafinsa na Facebook tare da sanya wannan hotunan, inda yake yi wa masu zaginsa gami da aibata shi martani da cewar lallai kam sun makaro, lokaci kuma ya ƙure musu na yi masa irin wayannan maganganu, domin tun da fari ya ɗauki kasadar canza dukkanin launin halittun jikinsa zuwa siffar da yake so, don haka ya yi nasarar cimma burinsa, yana kuma jin daɗin yanayin da yake ciki a yanzu, tunda har ya tsallake wancan tarkon na canza halittun nasa. A shirye yake da karɓar kowane irin ƙalubale ga masu sukarsa da aibata shi, musamman a kafafen yada labarai, a cewar matashin Bayerabe, ko kuma mu ce Madar Lagos Idris Babrisky. Ya kuma su sauraro, bara mu ɗan ja ku baya kaɗan domin dai ku fahimci wato alƙiblar batun. Wannan dai matashi da kuke gani asalinsa namiji ne, kuma Bayerabe ne wanda yake kirarin shi musulmi ne, kuma ɗan jihar Lagos, wato ikon Allah, wanda ake kira da suna Idris, amma daga bisani ya canza sunansa zuwa Babrisky. Wannan matashi da kuke gani yanzu dai ya zama cikakkiyar mace ta hanyar ɗaukan kasadar zuwa a canza masa hanyar halittarsa ta hanyar abin da ake kira surgery, wato aiki na tiyata, aka kuma canza sassan jikinsa da duk wani ɓangarori na jikinsa daga mace ko kuma daga namiji zuwa ɗiya mace. Wannan hoto da kuke gani na tsakiya da yake ɗauke da farin kaya, za ku fahimci cewa lokacin da ya fara yunkurin hakan ne bai sha mai ba, sannan kuma ba shi da kuɗin da zai ɗauki dukkanin wasu ɗawainiya na gyara jikin nasa. Amma fa a wannan mataki, wannan matashi da ya koma mace ya tabbata cewa ya zama hanshakin mai kuɗi, domin dai ba daɗewa mun kawo muku a wannan tasha mai albarka ya sai wani gida a can Lagos din, wanda ya ware kuɗi har wajen miliyan 400 da wani abu wajen mallakar wannan gida, wanda har aka ga ya gayyato malamai, wato ko kuma ce wasu suna karanta alkur'ani da nufin sauka a wannan gida domin Allah ya kaɗe fitina da masifa. Wannan ya ƙara tabbatar da cewa shi ɗin har yanzu yana ikirarin musulmi ne, amma fa daga Daudu ya fara har ya koma ga rike da siffarsa zuwa ga ɗiya mace Idris Babrisky. Ko a yanzu da ake wannan batu, akwai hotunan Idris Babrisky wanda tun a farko lokacin da yake harkar Daudin nasa bai riga ya canza halittar nashi ba, yana da namiji, wato dai kafin daga bisani ya je ya ɗau wannan kasada ta tabbatar da wannan aiki, domin dai bai da buri da ya wuce a ce ya zama ɗiya mace, wanda daga bisani kuma a haka yake hulɗa da manya-manya, wayanda abin zai ba ku mamaki idan kuka ga da irin manyan 'yan siyasa da manyan 'yan kasuwa wanda yake hulɗa da su kuma yake karɓar manya-manyan kuɗaɗe a hannunsu. Abin kam sai wanda ya gani. Idris Babrisky ba wai magana ce ta Najeriya kaɗai ba, domin dai ana zargin yana cikin manyan ƙungiyoyi na luwaɗi wanda ake kira homosexual organization, wato a matakin duniya, wanda kuma suna karɓan tallafi da manyan kuɗaɗe daga irin wannan ƙungiyoyi. Idris Babrisky dai yanzu haka ya kasance ɗaya tilo, ko kuma mu ce mutum na farko da ya iya samun nasarar canza halittarsa daga ɗiya namiji ko kuma daga ɗa namiji zuwa ɗiya mace, wanda ido ba mutu ba ya san kima. Ga hotonsa, wato dai ga kuma lokacin da yanzu yake a matsayin ɗiya mace. Babrisky a rayuwarsa babu abin da ya tsana face ka danganta shi da ɗa namiji, domin dai duk wanda ya danganta shi da ɗa namiji kusan caji ofis ko kotu ke raba su, in kuma wanda ba zai kullu ba ne to fa su fito ya sha zagi, ya sha kuma martani mai zafi daga bakinsa. Masu ce masa bros ko kuma masu ce masa senior man, lallai kam suna kwashewa ba daɗi da Babrisky. Burinsa dai
a kira shi madam ko kuma first lady ko kuma mama of Lagos. Idris Bobrisky kenan, ka duba sauran bidiyon mu don samun cikakken bayani.